to muka duba yanda ake ciki kungiyar dattawa na shiyar Yarbawa ta Afenifere ta Ibo na Ohenese duk sun yi goyon sun baya da goyon baya akan yan takarkarun su mu a arewacin Najeriya har yanzu in shiru ko me zaka ce game da haka mun yi siyasa ne mun yi shirme da hauka da ganganci ba a kasa irin ta Najeriya mahaukaci ne mai ganganci ga falalle wanda ke yana bacci yana tafiya a cikin baccin sa ka farka ka ce wai a matsayin mu na kungiyar Yarbawa mu mun ce sai na mu zai shugabancin kasa dakikanci ne tsarin mulki na Najeriya yayi da bai bayya ya shiga da sharuɗa ya ce ba ka zama shugaban kasar Najeriya sai ka ci 2/3 sai ka ci kishi 25 a 2/3 na jihohin Najeriya jihohin Najeriya 37 ke akwai hada Abuja 2/37 ya fi karfin yawan kasashen Yarbawa jihohi ne aka san Yarbawa abin da tsarin mulki ke gaya maka duk yadda ka musu da san mulkin Najeriya sai ka je ka nemi alfarma sai ka yi ɗan murya sai ka je wajen yaran da baka kauna jinsin da baka so masu addinin da baka so sai kawo bara sai kawo ɗan murya sai ka yi ta kutuwa ta ƙuri'a an baka sannan ka zama shugaban ƙasa saboda ka danganci ne daƙiƙanci ne rashin wayewa ne jahilci ne wai dattawan ƙasar Yarbawa su ce wai wannan shi ne namu shi zai zama shugaban ƙasa ba ruwansu da inyamari ba ruwansu mutanen arewa ba ruwansu su gani suke ma har ya zama shugaban ƙasa mun basu da wannan gangancin ko ƙasar inyamari su farka su cewa ai Peter Obi dole ya shugaban ƙasa sun manta da cewa suna bukatar Yarbawa suna bukatar Hausawa suna bukatar duk wani jinsi suna bukatar bakatafi dan ninzo dan gana wuri mutumin filatu mutanen nasarawa mutanen taraba mutanen zuru duk suna bukatar kiristoci da musulmi na arewa da kuma ƙasar inyamari da kuma ƙasar Yarbawa duk sun manta da wannan mu ne kaga mu muka iya siyasa mu zaman mu lafiya iya bakin mu iya siyasa mu shi ke zan da Najeriya lafiya da muna ganganci irin nasu wallahi da kasan da ta fashi amma mu ne za a ci amanan mu kawai da kai amma mu ganganci mu kawai da kai a ci mutuncin mu kawai da kai a kashe mu a Lagos ga yarban Lagos zan lafiya a rewa a kashe mu a Port Harcourt a kashe mu a Enugu bayarabe inyamuri yanzu da Lagos Kano lafiya a hana mu shagunan haya a hana mu gidaje a hana mu filaye a kasar inyamare amma a Kano a Katsina a Sokoto a Zamfara a Kebbi a Kaduna a ko ina akwai unguwanni da shaguna da kasuwanni mallakar inyamare wannan shine iya takun siyasa da takun rayuwa na dan arewa dukkan jinsin arewa haka muke ba tsoro bane ba shin kina za a iya ci ba tsoro bane ba iya zamantakewa da kuma tarbiyya da in ka dauki kristan arewa da kristan kudu wallahi wallahi mun shaba sun shaba mu dabi'a kristan arewa shi da gaske yake kristanti yake wallahi bible din yake bi dabi'a musulmin arewa da gaske yake yi alqur'ani yake bi amma in ka je kasar Yarbawa jini akasari yafi addini akasari jini yafi addini ko inyamuran su ko Yarbawan su su addini secondary ne wa faramu kuma addini primary da auren dukkan wani mai addini arewa ko wani irin addini kirista da musulmi addini ne ke taka mana birki addini ne ke mana rada kar ka kiwana da addinin sa ka kyautata masa ka ba shi haƙƙin sa ka kasance sa ka kasba da jin sa in ba addini ba ke mana wannan addini da kuma yadda muka taso tarbiyyar mu ni na san as far as 1960 wallahi akwai inyamuri a layin gidanmu inyamuri a layin gidanmu da matarsa sunanta Roza masu kallon wannan ɗan unguwa sun san sunanta sun san mijinta ga su nan inyamurai unguwanmu inyamurai a cikin garin Katsina ƙarƙar amma ba a san unguwanmu su ba in baccin yaƙin ba sa sadaka yi
akwai wani bayan yakin ba sasa a nan masallaci a nan bakin kasuwa kusa da kantin Labo Lagos akwai shaguna na wani inyamuri sun kai guda 8 ya dace kana 1050 saki akai yakin ba sasa ya gudu ya bar Kaduna daga cikin masu yi mai hayar shago wallahi mutumin ne ya ci gaba da asa haya duk wata an yi an shi haya sai ya samu envelope sai ya zuba sai ya linke sai ya sa kwanan wata duk wata wallahi sai bayan shekara 30 ko canjin kudi aka mutum zai canjo kudi ya dawo ya aje bayan shekara 30 sai in yamarin ya dawo wani Mr. S da ƙyar ya gane bakin kasuwa kudin sa canza ya gane shagunansa ya zo suka gaisa da mutumin ne ranar dare ka gane ni ya ce na gane ka Mr. S ne ya ce Mr. S ne ce na zo in kama ziyara ya ce a ka biyo dukiya da kai jira in fito akwai dukiyar ka hannu amma sai dai mu je gidan sarki wallahi mutum ne shekara da dauko akwatuna na karfi da ambulan a ciki yace ita gidan sarki ba ni sa da gidan sarki zuwa wannan wurin bai minti biyar ba aka je da akwatar gidan sarki yace sarki yana so ga sheda Mr. Eze ya bar na shekara 30 ya ban man shaguna guda 8 ba shi ban mana ba gudu ne kuma na san dukiyar nan in mun ci ta ko ba da ba an cuta za mu ga mu Allah ga dukiyar sa Mr. Eji could not believe it ya debo kudi haka rungume ya mika mishi ya ce mishi in kudi nake so da ko wannan ba za ka samu ba ka je ka rike kudin ka mu abin da aka tarbiyyantar da mu kenan a al'adar mu da addinin mu kan mu ci amana kar mu zalunci mutane kar mu cece su kar mu tsangwame su kar mu kashe su kuma kar mu sarautar dukiyoyinsu mu ne gishirin zaman Najeriya mutanen arewa wallahi inda muna irin ɗabi'un mutanen ku dan zuba baka sannan wallahi inda muna ramuwar gayya da zuba baka sannan yanzu wallahi inda muna da hadama irin jasu da zuba baka sannan yanzu shi wannan zai iya zama dalilin da yasa wancan taro da kungiyar tuntuɓar arewa da tawon arewa da jam'iyyar matan arewa suka gudanar a kan cewa duka 'yan takarkarun za su zo su baje kolin abinda za su mai 'yan arewa shin wannan zai iya zama dalilin da ya sa ba su fitar sakamako na wannan zaman ba sun fitar da shi ina da sakamakon da suka fitar abinda suka yi wallahi da taku suka yi kawai sai suka ɗauka wani atiku da ya zo gaban mu jama'a ku shi na yi alƙawarin kaza yi alƙawarin kaza yi haka suka jira su duk ɗan takarar da ya zo sun jiyar duk abin da ya alkawari bi ma'ana mutane ku ne shaidar mu sun zo sun nuna mana sun san matsalolin arewa da kansu mun zayyana mun tambaye su haka kuma da suka ci haka muka faɗa to mutane suna ji kaga ya yi sabanin wai ka zannar da mutum ka ce mashi tibu in ka ci zaɓe ka zama wasa mu jinsin yarabawa muna so kai mana kaza kai mana lantarkinmu daban teku ya zama namu kudin ƙasa da suke shigowa babu ba kowa namu ne na bakin ruwa kai mana kaza kai mana kaza kai mana kaza kai ka ce ba cikin Najeriya suke ba ni da ganin cewa rato su balle mana su koma Udugbo Republic don duk wani abin da suke sha'i musu sojoji a musu nasu daban ƴan sanda a musu nasu daban ruwansu ya zama nasu daban kudin shigowa ya zama nasu daban ai sun zama ƙasa da su bata lokaci su balle mana su koma Udugbo Republic ya fi sauki ya nuna cewa tsawonsu a cikin harka ta boko da tafiye-tafiye wallahi bata ƙara musu komi ba bata biya musu bukata ba ta maida su shekarun da kahin Bature ya zo lokacin da ake ɗaura walki lokacin nan babu hankali ana yawan sindir irin wannan ɗabi'a ce